Yaƙi bai ƙare ba, cewar rundunar sojin ƙasar Iran. Wato rundunar sojin ƙasar Iran ta ci gaba da fitar da sanarwa game da shirye-shiryen da take ci gaba da yi a kan wannan yaƙi dai da suke fafatawa tsakaninsu da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu, wanda aka ga rundunar sojin ƙasar Iran ta fitar da sanarwar cewa hallau fa yaƙi bai ƙare ba, kuma a yanzu haka suna jin kansu ne cewa kamar suna cikin ma yaƙin ne kai tsaye ana fafata yaƙin. Ma'ana wannan ceasefire ɗin da ake ciki ba su ɗauka cewa wani somintaɓi ba ne ko wasu hanyoyi ko kuma wata gaɓa da aka zo yaƙi zai iya ƙarewa. Sun ɗauka wannan ceasefire ɗin kamar wani break ne aka samu na su gyara manya-manyan kurakuran da suka yi a yaƙin da aka fafata na kwanaki 50 da ɗoriya, wanda rundunar sojin ƙasar Iran ta ce lallai matakan da suka ɗauka a wannan yaƙi sun yi nasara sosai na yin amfani da drones su fara lalata radars ɗin ƙasar Amurka da na ƙasar Yahudu kafin su kai musu farmaki. Wato ma'ana yaƙi dai yanzu ya koma ɓangaren technology zalla kawai, ƙarfin ƙwarewarka da hikimarka da dabarunka a yaƙi su ne kawai suke ƙwatarka. Abubuwan da suka faru a wannan yaƙi ya nuna cewa ko da a ce kana da ƙarfi dole sai kana da tactics na yaƙi sannan za ka iya nasara. Kowa ya sani babu tantama Amerika da Yahudu suna da matuƙar kayan yaƙi na zamani iri-iri kala daban-daban, amma ƙasar Iran fa ta nuna musu gogewa da dabarun yaƙi ba adadi a wannan yaƙi. Ƙasar Amurka ta yi amfani da jirage nau'ikan da a duniya ma ba kowa yake da irinsu ba, amma ƙasar Iran kwata-kwata kawai abubuwan da take amfani da su missiles and drones kawai take amfani da su. Amma Amerika fa duk wani nau'in makami na zamani ko jirgin yaƙi babu wanda ƙasar Amurka ba ta yi amfani da shi ba, kama daga jiragen ruwa, jiragen sama, helicopters, kai har jiragen da ƙasar Iran ma ba ta da ma irinsu kamar irin su C-130, su B-2 bombers, su F-35 jet ɗin nan duka ƙasar Iran ba ta da su. Wannan jirage technology su ya kai ga hatta ƙasar Yahudu ma ƙasar Amurka ba ta yarda ta saida musu da irin waɗannan jirage, su kansu ba su da irin waɗannan jirage, kuma duka an yi amfani da su a wannan yaƙi. Amma ƙasar Iran they managed to survive, sun bi hanyoyi da dama, sun yi tackling ɗin waɗannan missiles ɗin, sun yi nasarar harbo waɗannan jiragen, kuma sun yi nasarar idan suka harba makamai suna nasarar rusa abin harinsu. Wannan abubuwa babban ƙalubale ne ga fasahar kayan yaƙin ƙasar Amurka a duniya, wanda ba ma maganar iya nasarar da ƙasar Iran ta samu ba, hatta su kansu ƙasar Amurkan sun fahimci cewa fa lallai akwai abubuwa da dama da aka bar su a baya. Wato ƙasar Iran fa da a ce tana da ‘yanci cikakke kamar yadda ake ba wa sauran ƙasashe na ƙera makaman yaƙi, to masu tunkararta a fagen yaƙi gaskiyar lamari sai sun yi da gaske sai sun shirya. Domin kamar yadda na gaya muku su fa ƙasar Amurka duk wani nau'in technology sun yi amfani da shi a wannan yaƙi, su kuma ƙasar Iran kawai suna amfani da missiles and drones ne a wannan yaƙi. Ina ganin a lokutan da suka yi amfani da jirgin sama ma 'yan kaɗan ne. Na ga yadda ake ta wani ƙorafi da cece-kuce a kan wani hari da ƙasar Iran ta kai ta hanyar yin amfani da wani jirgi wanda ake maganar irin jirage ne da aka yi su tun 1980s haka, irin tun da lokacin technology ma na jiragen sama bai kai irin wannan matakin ba, ta kai wani hari a barikin sojojin ƙasar Amurka da yake Qatar, kuma ta yi nasarar wannan hari ya isa. Wato ma'ana irin a ce an yi amfani da tsofaffin jiragen yaƙi waɗanda outdated ne a yanzu an daina amfani da su, amma a ce harin da irin waɗannan jirage suka yi sun yi nasarar penetrating ɗin air defense system ɗin ƙasar Amurka na zamani, wanda air defense system ɗin Amurka su ne na zamani high level wanda a yanzu dai a duniya babu ire-irensu. Amma kuma a ce an yi amfani da tsohon jirgi na da wanda ma ba a updating ɗin shi ba ya kai hari ya yi penetrating air defense system ɗin ƙasar Amurka. Wannan ma wani babban ƙalubale ne da na ga masana ana ta sharhi a kan lamarin. Wato wannan yana nuna cewa ƙasar Iran ƙasa ce da take da calculation kuma take da strategy na yaƙi, wanda sai ga shi duk da irin waɗannan nasarori da ƙasar Iran ta samu, a tattaunawar da aka yi da ɗaya daga cikin jagororin ƙasar Iran ya ba da bayanan cewa a yanzu haka fa suna nan suna ƙara duba kurakurai da suka yi a wannan yaƙi, kuma suna upgrading ɗin wasu abubuwa da tsare-tsaren kai hare-harensu. Ma'ana kenan duk da irin nasarar da suka samu suna so su samu ƙarin nasara fiye da wacce suka samu a 'yan kwanakin nan. Lallai ƙasar Iran ta shirya ma wannan yaƙi kuma tana kan shirya masa, wanda a bayanan da ya gabatar cewa sun yi nasarar upgrading ɗin abubuwa da dama, sun yi nasarar caccanza abubuwa da dama a yadda za su ci gaba da tunkarar wannan yaƙi,
suna so mafi akasarin target ɗinsu idan suka kai hari ya rinƙa cimma target ɗinsu kai tsaye, wanda wannan wani babbar barazana ce ga ƙasar Yahudu da ƙasar Amurka. Wato na san abin zai ba su mamaki su ga cewa fa a haka ma muguwar ɓarnar da ƙasar Iran ta musu a base ɗinsu da ke Gabas ta Tsakiya da ita kanta ƙasar Yahudu lamarin babba ne. Akwai wani babban lamari da aka ɓoye a wannan yaƙi, wani hari da ƙasar Iran ta kai da makami ƙwaya ɗaya Sajil, aka ce a wannan hari kaɗai ta yi nasarar hallaka wasu jigajigan manyan sojoji kwamandojin ƙasar Yahudu guda 7 waɗanda sun ɓoye a ƙarƙashin ƙasa a cikin bunkers na ƙarƙashin ƙasa, amma wannan bom ɗin a wannan harin ƙwaya ɗaya ya yi nasarar hallaka su, wanda wannan labari aka ɓoye shi, babu wani gidan jarida ko labarai da aka ji ana watsa irin waɗannan labarai da sauransu. To akwai ire-iren waɗannan hare-hare fa da suka yi nasara a ƙasar Yahudu da har yanzu duniya ba ma ta san da su ba, saboda matakan da suka ɗauka na ƙin haska ma duniya irin ɓarnar da aka musu, sai dai idan suka yi nasara su haska. To amma duk da haka ƙasar Iran tana maganar tana ƙara gyare-gyare, tana ƙara duba yiwuwar hare-harenta su dinga cin dira a kan target fiye da hare-haren da ta kai a ɗan wa'innan kwanaki da aka fafata. Lallai su ma ƙasar Iran sun yi amfani da strategy a nan gurin mai da martani ga maƙiya. Idan ma wani shiri suke na daban, to su gane cewa ita ma fa ƙasar Iran ga wani shiri nata wanda yake tafe a yanzu haka. Wannan shi ne a ɓangaren sojojin ƙasar Iran. Sai kuma ɓangaren hackers ɗin ƙasar Iran, wato wanda ake kiransa da Handala, su kansu sun aika wani saƙo da ya tsorata sojojin ƙasar Amurka. Sojojin ƙasar Amurka da ake magana kimanin 10,000 da suke kan Strait of Hormuz suna naval blockade. Wannan group na hackers sun yi nasarar hacking ɗin wayoyin sojoji sama da guda 2,300. Babbar magana kenan. Sun yi hacking ɗin wayoyinsu, sun aika musu da saƙonni mai razanarwa mai cike da ban tsoro na cewa kamar yadda suka rubuta ba da ban yanayin tsari na dokoki ba da na saka muku domin kuma karanta da kanku. Suke cewa duk abubuwan da kuke muna sane da ku kuma muna kallon ku. Ku sani cewa nan ba da daɗewa ba lokaci kaɗan dangerous Shahed drones ɗinmu suna nan zuwa gare ku. Inda so samu ne kafin wannan lokacin ya yi, ku aika saƙonni zuwa ga iyayenku matanku da yaranku cewa ba lallai ba ne ku dawo, domin mu ma za mu ɗauki fansa kwatankwacin irin wacce kuka yi na kashe mana mata da ƙananan yara. Wato ma'ana harin da ƙasar Amurka ta kawo ta kashe 'yan makaranta kusan guda 180 da sauransu. Ɗaya daga cikin martanin da waɗannan group na Handala suka tura ma sojojin Amurka guda 2,300 saƙonni kenan a kan Strait of Hormuz, wanda aka bayyana cewa wannan saƙo fa ya isa ga wayoyinsu sun karanta, kuma lamarin ya zama barazana da firgici a gare su. Wanda wannan shi ne saƙo mai cike da ban tsoro da gargaɗi da su wannan group hackers ɗin ƙasar Iran wato Handala suka aika ma da sojojin ƙasar Amurka waɗanda suke kan Strait of Hormuz, wanda aka bayyana cewa wannan saƙonni lallai da gaske ya razana su, ya janyo panicking har sun yi ƙorafi ga mahukuntan ƙasarsu. Sai dai an ba su umarni ne kawai da su karkashe wayoyinsu waɗanda suka samu waɗannan saƙo, ma'ana su ne aka yi nasarar penetrating ɗin cikin wayoyinsu, aka yi hacking ɗin waɗannan wayoyi. Ta iya yiwuwa a ci gaba da aika musu da saƙonni na karya musu ƙwarin gwiwa. To ba iya nan Handala suka tsaya ba, sun bayyana wata gagarumar nasara da suka ƙara samu. Wato former chief of army staff na ƙasar Yahudu wato Halabi, wanda ya resigning a kwanakin baya, shi ma fa sun yi nasarar penetrating ɗin wayan shi, sun yi hacking ɗin wannan waya. An ce sun samu bayanai aƙalla da hotuna da abubuwa da suka kai 2,000 da wasu abubuwa a wannan waya, wanda abubuwan da suka samu yana ma da alaƙa da wasu sirrika na sojin ƙasar Yahudu da military base ɗinsu da wasu abubuwa da dama masu matuƙar amfani da suka yi nasarar tattarawa a cikin wannan waya ta former chief of army staff na ƙasar Yahudu, wanda domin tabbatar da nasarar da suka samu har sai da suka ɗan haska wasu daga cikin bayanan da suka ɗan samu da hotuna da dai sauran wasu bayanai da suka samu a cikin wayar Halabi. Wato wannan shi ma wata gagarumar nasara ce da suka samu na wannan hacking da suka yi. Wato yaƙi ya zama cewa ba iya kawai a fannin soja kaɗai kake buƙatar ƙwarewa ka cinga nasara a yaƙi ba.
hatta irin wannan abubuwa da ƙasar Iran take amfani da su a yanzu, su ma fa ƙasar Yahudu da su suka ringa amfani, suna bibiyan dakarun janarorin ƙasar Iran, ana targeting ɗinsu ana karkashe su. To su ma fa ƙasar Iran sun fara mai da biki da irin wannan hanyar da kuma samo wasu bayanan sirri akan ƙasar Yahudu da ma abokanan hamayyar su wato ƙasar Amurka, wanda kamar yadda aka ga sojojin ƙasar Yahudu sun fito suna kumfar baki suna ƙarya cewa a yanzu haka already sun riga sun shashshata target a ƙasar Iran, jira kawai suke ƙasar Amurka ta ba su umarni ko wannan ceasefire ɗin ya ƙare su ci gaba da kai farmaki ƙasar Iran, ma'ana jagororin ƙasar Iran da infrastructure ɗinsu kawai su ƙarasa ƙasar Iran yaƙi ya ƙare, umarni kawai suke jira daga ƙasar Amurka. To su ma fa ƙasar Iran su ma sun maimaita irin wannan saƙo, wanda suka ce kamar yadda ƙasar Yahudu su ma suke ikirarin sun shirya, to su ma fa a shirye suke already. Yanzu haka su ma sun riga sun gama shata inda za su farmaka, kuma da persistent strike, wato yanzu ana so idan aka kai farmaki, maganar ɗan dama ma da waɗancan ƙasar Yahudu suke samu su rinƙa amfani da air defense system ɗinsu suna ɗan rarrage wasu hare-hare na ƙasar Iran, wannan karon fa ba za su samu ba. An sani cewa ƙasar Yahudu ƙasa ce da aka shimfiɗa mata air defense system kusan layer har kala 3 saboda wai kada makami ya sauka, amma abin mamaki haka ake harba makaman su penetrating kuma su je inda ake so su kai. Ƙasar Yahudu ce kawai aka shimfiɗa mata air defense system masu layer guda 3, wanda ya fara daga IO3 da Iron Dome da David's Lane, wanda aka shirya su bisa ƙa'ida ta irin yanayi na tsarin aiki. Ma'ana idan aka harba ɗaya wanda yake iya harbo makami tun daga sama, wannan bai yi nasara ba, na biyu zai tashi, shi ma idan bai yi nasara ba zai wuya na uku bai yi nasarar kakkaɓo wannan makami ba. Amma jama'a duk da haka fa makaman ƙasar Iran suke penetrating ɗin wannan air defense system suna sauka a ƙasar Yahudu, wanda wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasar Yahudu suka gane babu wani zaɓi da suke da shi illa iyaka su tirsasa ƙasar Amurka a ce ƙasar Iran ta daina ƙera makamai. Ku ji fa jama'a, su waɗannan air defense system ɗin babu sama da su a duniya. Duk wani wanda ya baka labarin yana da wani air defense system da idan aka harbo makami zai kare shi, to duk duniya waɗannan guda ukun a dai ɓangaren technology ɗin ƙasar Amurka babu sama da su. Su ukun nan su ne kankat, babu wani sama da haka, sai dai wanda wasu ƙasashe suka ƙirƙira irin na su Rasha da na su ƙasar China, amma duka a dai ɓangaren ƙasar Amurka da take taƙama da technology da air defense system, wannan shi ne ƙarshen air defense system ɗin. Amma makaman ƙasar Iran suke nasarar penetrating ɗinsu kuma su sauka a target. Wannan dalilin ne ya sa ƙasar Yahudu fa ta gane cewa mafita ƙwaya ɗaya ce tal shi ne a dakatar da ƙasar Iran daga ma ƙera ma makaman, kawai shi ne. Ku ji fa jama'a, wannan shi ne son zuciyarsu, su a bar su da makamansu da kayan yaƙi, idan faɗa ya tashi kawai su farmake ku, ko kuma naku da za ku iya farmakar su a hana ku daina ƙirƙira. Ma'ana kamar za mu yi faɗa da kai ne sai ka ce a ƙulle min hannu, kai kuma a bar hannunka a kwance kai ta laushi na ni ba yadda zan yi. Haka fa suke so a mai da Gabas ta Tsakiya, su kuma Iran sun ce a tafau, haka ba zai yiwu ba. To jama'a wannan dai shi ne halin da ake ciki, ana dai ci gaba da takun saƙa tsakanin ƙasashen guda biyu kafin dai ƙila ko yaƙi ya ƙare ta hanyar sulhu ko kuma a dawo ruwa a ci gaba da fafatawa. Wannan shi ne halin da ake ciki, za mu dakata kuma za mu ci gaba da bibiya domin binciko muku sahihan labarai game da halin da ake ciki a Gabas ta Tsakiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.